sace mu kudi a daina sau kuma wallahi sai an fito mun da kace mala an sace mu kudi a daina sau wallahi sata akai mun an mun sata wannan nake naira 5,000 a sace shi kenan zargi ba wallahi bai sai na mun zargi ba ai wanda ya kana wasu abubuwa motsi yake ta yi tunda yace an masa sata ku fito Dala abokina da Allah da gaske kace ka zo da kaga kudin nayi tsaya mana tambayar ka nake ka bari mana da Allah tambaye ka tabbata ka zo da kudin nan ko a'a mantuwa kai ya zaka ce mantuwa da kudin kafin ma in sa kayana da na sa kayana da na zura hannu na malam wannan kai ai da kana wani motsi kana kawai dan nayi shiga na sa kananan kaya sa ya hula sai ka ce mun in sama za ta hade da kasa an biya ni kudi na kai amma ka ce wai kai ka ce da ni wai barawo ni za ka duba kamar kai ka dube ni ka ce wai ni barawo ne to kuma in ba zan kuna gurin na ba ai caje kowa ya kwantar da hankalinsa ai caje kawai a fito maza duk wanda aka caji aka ga kudin sa a ragargaje shi wallahi mai gida a caje mana a caje mana hankali in ga kudi na a hannu a caje mana kwanciyar hankali na ke ba dai gaskiya za ta nuna ba caje to a caje mana ka caje za ga kudin a jikin sa ana caje ka sa hannu aljihun sa ko bakin ku daya ni da aka sata kudi ma ya caje ka ce mun barawo ka ce mun barawo ba mala ka gani ai na gaya ma wallahi billahi allazi la ilaha illa hu zargin ka nake ko ya a wani gurin ko kuma ga kudi na ba ta kai ne barawon bane ka ni na ga mana sai kai barawo ne ga 5,000 ɗinka wata nuna barawo ne da kai wallahi aljannu da suka sa dan Allah mai gida ko ya la Lalai marhaban izuwa dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube, dandali da yake nishadantar da al'umma ta hanyar bidiyoyi iri daban-daban kama daga waƙoƙi, fina-finai, trailers, the making tutorials da dai ire-irensu.